ta ci gaba har ta kafa ta zama da gindin su, dole mu ba local government dama su ma a hankali in ma da kure a gyara su ma su zo su gashin kansu. To wannan shine zai kawo mana sauki ga tafiyar da mulki na jiha, ƙananan hukumi da kuma na tare gaba ki da. Ranka da ɗaya menene burin ka shekara 30 masu zuwa a jihar Kaduna? Mu ga cewa mun yi wata shekara 30 da ta da wadda muka fito, tunda wancan shekara 30 din in ma haihuwa ne kai ai ɗa ne ya yi aure, to shekara 30 mai zuwa mu ga yadda za ta haifa ko mu ga yadda za ta fi tarbiyyantar da ita, mu ga shin wancan ginshiki da aka kafa ya yi tasiri ko bai ba, ko mu ga cewa mun gyara waɗansu kurakurai da muke tafiya da su domin mu samu ci gaba na al'ummarmu, ya zama to mun ba mu zama 'yan Najeriya masu alfahari da jihar su, kuma ya zama jihar Katsina da kuma gaba ɗaya wato arewacin Najeriya da Najeriya gabaki da an samu ci gaban da muke buri. Allah ya ba mu dama da mu samu, saboda duk wani abu na mulki da zaka gani a cikin jiha, kamar duk jawaban da ya gabata za ka ga cewa ana so ne a ji shin menene gudunmuwar da jihar Kaduna ko mutanen jihar Kaduna su. Alhamdulillah an samu mutane masu ƙwararru wanda suka ba da rayuwarsu, suka ba da lokutansu, suka yi makasar nan aiki. Bayuwa a fito da wani abu na Najeriya ba sa jihar Kaduna ko shugaban kasa yanzu an faɗa a nawa muka yi shi. Saboda haka wannan tsari, wannan gudunmuwa da jihar Kaduna ta bada, to mu dawo mu ga menene muka yi kure, mun yi kure ne ya za mu gyara mu mai da jihar Katsina abin alfahari a arewacin Najeriya. Sau duk ai maganar mulki ana maganar Katsina, jihar Katsina, amma bai tsammani a yanzu za a yi wannan magana ba, saboda idan waɗanda suke kai yanzu suka wuce in mu tsaya mun gyara ba, to na baya ba za su yi koyi da waɗanda suka wuce. To daga ƙarshe wani sako ki gare ka ga al'ummar jihar Katsina? Sakona shine na farko ya zanto mun zama mutane masu kula da al'amarin da yake tafiyar da mu yau da kullum. Ne masu kula ya zanto cewa mu yi makan alam na shari'a, mu san abin da ya dame mu, ko mu san abin da muke nema, ko mu san yadda za mu taimaka ma juna, mu so juna, ko mu taimaki juna, kuma ba da haɗin kai domin a samu wannan ci gaba da muka nema na shekara 30 da Allah ta hana kuma wani jiha wani tamu ta jihar Kaduna. Wannan shine kirana da shi, kuma shi duk waɗannan ba su samuwa sai an yi biyayya. Sannan na biyu shine in ka lura ita rayuwa a yadda take, mulki da turawa suka shigo cikin ƙasar mu a arewa suka koye shi, kowa ya san matsayin shi a cikin sha'anin, kuma kowa ya san haƙƙin shi, ya san abin da ya kamata ya gudanar. Fatan mu shine ya kamata kowa a bashi haƙƙin shi, kuma kowa ya san matsayinsa ya tsaya inda ya matsayin sa ke, kada mutum ya shiga hawa kuma mai hawa kuma ka shiga abin da yake ba naka ba, wanda ba za ka iya kawo ci gaba a kan shi ba. Kuma ya zanto kowa an bashi abin da ya kamata ya na aiki. Idan ba ba mutum dama ba, bayan da za ka ce bai iya ba. Idan kuma ka san bai iya ba ta farko, to ka koma can baya ka gaya za ka gyara wannan harsashi da ke. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, maganar ilimi ita ce aka samu. Ilimin boko daga Katsina ne fara, amma yanzu in kai yawo cikin jihar Katsina za ka ga cewa harkar ilimi har tana nan dai inda take a lokacin da ake magana, saboda abin ya ɗauki shekaru da yawa ana ƙoƙarin gashin waya za a shawo kan matsalar wannan ta ilimi. Tana ga sai mun ƙara duba, mun ƙara haskawa domin mu gashin matakin da muka ɗauka ya yi ko bai ba, akwai sauran gyara. Ni a nawa gani muna da sauran gyara da ya kamata mu ɗauka kan magana ilimi, kada mu mashi ɗauka tsakanin kashi Allah na boko ne ko na addini, saboda abin da aka samu da shi ne, amma ya zanto cewa yanzu ba mu mai da hankali gare shi. Da ko islamiyya kai za ga yaran da za su biya kuɗi ɗan kalilin da ake ma islamiyya ba a biya, sai dai ka tura yaron ka ce ya tafi ya nemi karatu. Haka ake yi. Hakki ne namu na iyaye mu ilmantar da abin da Allah ya bamu, domin kiwo ne aka bamu. Idan ba mu yi wannan ba, za a tambaye mu abin da aka bamu kiwo. Saboda haka ya zama wajibi gare mu mu koyi da na bayan mu, kakannin da suka kafa wannan harsashi na ilimi, kamar yadda Professor Tsiga ya faɗa. Kaji tun ma kafin zuwan Tragedy da Shehu Usman ne, mutane waɗanda suke shehunan malamai da waliyai wanda Allah ya bamu a cikin wannan ƙasashe namu, amma mun tare labarin su. A koma baya a ɗago, kuma yadda aka dawo da tarihi ya zamanto mutane musamman matasa sun san tarihi, domin ba kan tarihin kanka baka san inda ka fito ba, baka san inda zaka ba, amma kana da tarihi zaka so ka gane shin ina ne kake a yanzu da kuma ina kake da. Sannan na biyu kuma ko na ƙarshe, dole mu koma ga karatu. Mafi yawa ba makaranta abin da ke sai kallon talabijin ko kuma yin game ko kuma abin da yanzu duk wanda kai suke mutum biyar a zaune, kowa da wayar shi yake diba bai tunanin abin da zai tattauna tsakanin. Wannan wani abu ne shi gaba, ma shi baya ne ta wani fanni. To dole mu koma ga karatu kowane iri, domin shi karatu shi ne ke fitar da al'umma kowace iri ce.
al'umma da ba ta da karatu to gaskiya al'umma ce ta samu gidi, za ta samu ci ba, za ta samu abin da ya kamata. Wannan kuma shine abin da ya rika samu, wanda da ba su san ilimi ba, ba su yi shi ba, ko ba su kula da shi, yanzu su ne a gaba akan wannan. Mu kuma mun kama bacci saboda muna ganin da da muna da shi, dole mu tashi tsaye mu kuma gane cewa gaskiya gaskiya ce, mu bi ta don mu gyara. Kada mu ɗauka cewa abin zai gyara kan sai mun gyara.